A lafiya lau wallahi. Kai ya kai na ka zo ka zauna kai wani tabu. Wallahi ban ni da ko sisi rabona da samun naira 5 tun shekaran jiya. Wallahi ni kai na fa tunanin da nake yi fasata zan koma. A aini tintin ne yake wannan shawarar. Allah gara mutum kawai ya koma sata. To in ba za ka yi satin nan ba za ka yi sata ba. Haka za a yi. Sata kawai. Gaye. Bude. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan yau ai ban fara satan nan a sa'a ba. Daga so sata mu saci dusa. To me zan yi da samu awaki ne? Me zan yi da sa awaki ne mu da samu hancin dusa? Gaskiya sai an sake sabani. Gaskiya sai an sake sabani. Allah dan annabi. Official sound. Kai kuɗi irin wa'annan su lissafa su ake yanzu abin da yi fara in lissafa kuɗin nan ga kono ne 1 2 3 kwarara kai la ilaha illallah kuɗi daɗi gare su 4 5 kenan 6 7 8 9 Waye bai wa'annan mazan kuɗi? Goma. A dole ne a kwace. 11 12 13 14 15 16 inna lillahi ihu barayi inna lillahi ihu barayi Wannan gamfaya ne ya mana zai ja mana ai kuma mu ci uwar ihu barawo Yawwa kaga an samu A yawa mala. 3 4 5 6 7 8 10,000. 10 kaga 10,000 hada 100 Hada 100 akai ko? to kaga yanzu zan dauki naira 7,000 in baka naira 3,000 da naira 100 Hauka ake yi? kai haka mai da mutane yayin To ya za a yi ni kamar dan waye iska? ya fusje kudin To waye ko wani duka? in ka fi ni duka ne na kwaci kudi To amma kuma ni na ni ba za ka ansa ba ɗari ya kake yi. Ba na fi ka shiga cikin tagarar riban ne. 1 2 3 kai na rantse ga Allah sai ka anshi Ka kudin dan baba nan an kai saba. bara an ma rantsuwar dan musulmi na rantse ga tsarkin mulkin Allah dai rike nan kudin ka ne Wallahi ba na bane ba. To na waye? Wallahi naka ne. Ba na bane ba. naka ne Naka ne. dusata Wayata. 10,100 ba ruwa na wallahi Wallahi yana gurin sa. na rantse Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun